ya ka kake a dama tarbi ne na sashi aljiwar ranka ya dade ina ja saboda to me yake da carbin to ranka ya dade mutum a duniya zai zauna haka sakaka ba neman kusanci da Allah duk mai son ya zauna lafiya ka nemi kusanci tsakaninka da Allah ya sa muke rike tarbi to lafiya dai wallahi ranka ya dade tashin hankali ne wanda ba a samun rana kai ba dai abubuwa ka saba ba ranka ya dade ai ba a cewa komai idan ana sallah ba a magana ranka ya dade kai me yake faruwa mutum sai Allah wallahi ranka ya dade yanzu babu yadda tsakaninmu saboda duk mutumin da ka kyautata yau a rayuwa shine zai damfare ka shi zai cuce ka shi zai kulla ma kullalliya a kulla ma saka da ba ka iya warware ta ranka ya dade wallahi ranka ya dade wani bawan Allah ne makoci na ana tare amma shi bai nuna tarayya ba ana zamantakewa tare shi bai nuna ba ana da kusanci shi bai nuna ba ya zo ya matsa min ya matse ni ya takure ni sai da yana nike ni ya zo ya karɓi kuɗi na daga yana zuwa yau wata uku Allah shine shaida yanzu yana ina yana gida dan unguwanmu ne za a same shi yanzu an je za a same shi to bari in haɗa ka da ɗan sanda ku je ku kamo shi a tomin lala sata gidan liman na ba zai yi baran kai daɗe shi wannan bawan Allah in har muka tafi da hukuma yana ganin mu zai gudu amma idan ni kadai ne zan iya zuwa duk yadda zan yin tawo muku da shi ta dabara Allah wajen naka ya lalace kai inna lillahi wa inna ranka ya daɗe ba a rena hukuma hankali kana nufin zaka je ku yi fitina ku har ka tsaya mutane hankali ko Allah ya kiyaye ai da fitinan na dauko yi ba ma za ka ganni a police station ba wallahi za ka kashi fitinar da zan billahi la ilaha illa huwa ba za ka ganni wai har na tawo ina raba gun hukuma ba to za ka kashi salin alim ni zan kawo muku shi salin alim ka je ka tura shi ina mu kullum ban mu kullum ya za an baka mu kulli mu je tare ka bani mana ga ka ga yallaɓai in wani abu ne zan tsaya in bata lokaci ne yallaɓai gashi nan kuna tare ko kai za mu yana wajen mu mu je zai samu shi ko shikin So